duk wani dan kasuwa ko kuma businessman ya kamata a ce ya san wannan abubuwan matakin da zai ɗauki kasuwanci zuwa mataki na gaba. Abu na farko wanda ya kamata mutum ya fara shi ne raba hannun shiga da kuma na fita na kayayyakin shi. Wato idan mutum yana shago da in kuma ya kasance suka zama kashi 3 ko 4 kayayyakin zai dinga samun kuɗin shiga cikin sauƙi. Wannan tana ya shiga wannan tana ma yana shiga tana ma yana shiga a yau kenan kuɗin za su taru sai da zai taɓa zama wannan abubuwan. Ko da kuma wata tsofiya ko kuma wata kaddara ta faɗo ma ɗayan shagon ba za a ce zai yi ma Allah wayo ba, amma da in tsotsin ya faru haka kaga zai zama da shi yana da wasu shagunan kenan. Amma idan ya tare zuba kayan shi a gida da ita yake nan bai da riba kenan. Sannan kuma akwai wani abu da wasu yan kasuwa su ko kuma ce wasu ma yanzu idan ka tashi ka tafi gida kai da ahalinka gaba ɗaya sai ka da mota ɗaya gaba ɗaya ku ci kai ga yanzu ba fata ba kawai wani tsotsi ba ko kuma ta kaddara kawai accident ya faru haka idan aka za ka rasa mutanen gaba ɗaya ita kenan ya zama na cewa kenan ka gaba ku da riba kenan ba riba kowa ya rasa kenan ba wani iri kenan amma haka na gode saurara.